fama baza faya gabon gab ka to bon ko ngon gab gar yela ngo dalirin da nan kan mun yur dam te be da yele kan mun be dirjan ta pya robium wula kar da kana na yayin ya kam shirku nan ta pata mai yin ya zo ka dalirin nan ka yin ya ngo shab yina lur ngono so da zo so shi ma wa sakati yamma kullun ya TV ya TV tiku wa mai kan wanda mongu ka to zan da nan to la ton ka to ne juma yan ban sa mai nika yin ya ne ma don sai ma lafsi du shabin da kuma ba njafure ana ma lafiya kana ta fira shi ma ana ka ta lafiya ka na bishop ko wo shi ya ka cha mu ko mu ko ba shi na ne ta shi ba yo wai yi ya ne wa wai in salala ta mun ban da yi ya na zo da lalashi ni ka ban shiryin ya ngo kunna ra gba ni bu kuto kuna te yel yel ngo den so pasin ya kam kam yin swel mane ban ko mo ka jeno gba nyele yin ya 37 battalion the Lebanese soldiers the Sierra Leone soldiers ada to ami ni fo mali twen gab yin ya hane wula ko yin yel fa go ma den yin na ya lure wa soldiers buy a bomb hey Bonjour beaucoup. Bonjour Shinkafa. Bonjour Sam. Bonjour Jerry. Bonjour Kwam. Ni asan la kokoma. Wula kan yu koko na kan yu kon pa do. Mo ko pien ka pe ma. soldiers, hold up!